network din. Hello, yawa kana jina yanzu? Ina jin ka ni radau. To alhamdulillah. Modibo don girman Allah wani taimako za ka yi mana akan wannan al'amari tsakaninmu da Allah da kai. Domin wannan abu mun buga yanzu da kyar muka samu ƙarin kuɗi. Na ce bari ni zan kira ka. Kana jin magana na kuma ina jin nauyin ka kana jin nauyi na. Don girman Allah ka taimake ni akan wannan al'amari. Kaga yawwa alhamdulillah. Dama muna magana akan miliyan 12. To yanzu ni da kaina na fita na nemi kuɗi sama da ƙasa wallahi tallahi na samu ƙarin miliyan 1. Don girman Allah ka taimake ni kaga za a shiga hutun Kirsimeti. Ba wanda zai bani kuɗi. Na buga abin nan ya gagara. Don Allah ka taimake. Na'am. Na'am ina jin ka. Wannan maganan banza ne idan kana buƙatar dan uwanka ka je ka nemi kuɗi wanda ko da amma wannan maganan banza kake misali. Ka taimaka min Modibo don girman Allah. Don girman Allah. Ai na ga ma wannan maganan. Na sani kuma kai ne kake fahimta na ina fahimtar ka. Shi yasa kwana biyu nan shi ne ce bari ina jin ka. Ni ba ruwa na da hutu ko ba hutu babu ruwa na da wannan. Ko a je ma ni ba ruwa na da wannan ni ne wani hutu na sani. Ni na san wani hutu. Ni babu ruwa na da wannan kana ji na? Ina jin ka. Don za ku anshi dan uwanku. Ku je ku nemi kuɗi ku nan nawa na gaya maku kuɗi. Da ma ka ce mun da na ce maka 12 ka ce in je nemi ƙari. Na gaya maka a ƙarin ba ma iri ƙarin nan da nake ce maka ka je ka nema ba ma iri wannan bane na ƙarin miliyan 1 miliyan 2 wannan ni ba zai hana ni don ni ina so kai man ƙarin miliyan 10 ni in naji abun kamar ya makale maka zan iya ma tausaya maka amma ni an miliyan sai a je rike maka mutumin ka tsawon wani lokaci wannan ai kana ji abun da nake so da kai. Na'am yawa ka taimaka mun. Na'am. Nawa na shaya maku ku je ku haɗa ku kawo. A'a ai baka gaya min ba yanzu. Kwana nawa ma ba mu yi magana da kai ba. Kai don ubanka nawa dama nake gaya maku na ma dama nawa ga maku ku je ku haɗa. Miliyan 30. Wa ya gaya ma wannan maganan? Yaushe muka taɓa magana na shaya maka miliyan 30. To Allah ya rufa asiri. Allah sauka. Ba miliyan 100 na ce maku ku je ku haɗa man ba. Wa yake da miliyan 100? Kutubar buran ubanka ka je ka kashe shi. In ka fasa kashe shi Allah ya tsine maka albarka. Buran ubanka ka je ka kashe. Ka kashe shi a miliyan 100 don kutubar ubanka aikin nawa kai. Ka ji tsine ne Allah ya tsine maka albarka. Ka kashe shi don buran ubanka. In ka fasa kashe shi ka gaya min gobe Allah ya tsine maka. Ka je ka kashe shi. Dan buran uba dan iska kawai. Ka kashe shi.